kwanan nan abokin karatu na classmate ɗina gani gashi Nazifi Alkarmawi dan Kano ne mun yi bayar da shi ajin mu daya a lokacin saboda tsaban dakikanci rifitin ma kai masa muka ta muka bashi a lokacin saboda tsaban dakikanci rifitin ma kai masa muka ta muka bashi saboda yara marasa kunya ban cika so na yi magana ba amma dai sai ga kamar hakan yayi kama da hassada amma dai whatsoever wannan a lokacin saboda tsaban dakikanci rifitin ma kai masa muka ta muka bashi ikira yanzu aka zo aka nada shi ya zama babban malami sai yana bada fatawar da ko shedan bai taɓa bada ita ba ko dan islamiya bai bada ita ba ya bada wata cewa idan an sake mace da ciki shi kan bai yi ba ina ya samu wannan wa ya taɓa faɗa babu wannan istibra'i ma da ake yi da mace take yi jini guda ai tabbatar da bata da ciki ne to an ciki ya bayyana fa ba shi kenan bane na akwai bukata zan dawo in sake wani bayani akan haka sannan dangane da kuma shi kanshi content na bidiyon musamman abin da ya shafi maganar shi Alkarmawi ta sakin mace da ciki akwai dogon turanci akai kuma akwai sinkin tambayoyi amma dai whatever shi ma akwai bukata I'll make a video on that kawai dai wannan shine for now last dan buzu